duk ɗabi'ar mace da ka gani kwaya ɗaya kaki wallahi idan tana da alkhairai da yawa sai zama ko tana da yawan fushi ko kuma tana da ɗan zargi daga lokaci zuwa lokaci. shine irin ɗabi'un mata, da ba kake magana, da ba kake chatting, waye turo kaza, ko kuma kawai wata ran sai kaga ko rabu lafiya ka je sallah kada sai ka same tatsumin ka ba su uzuri. Wasu matan suna da matsalan aljanu, ba a cikin hayyacinta take ba, ka ba ta uzuri. A ka'ida shine duk duniya in dai ba aljanna aka je ba, ka gane cewa babu wata mace da ba ta da wani abu na kasawa nata, kamar yadda kai ma wallahi kana da kasawa naka. yan adam muke ba mala'iku muke ba. To zaman nan shine zo mu zauna zo mu saba, shine kai ka jure wajen kasawanta kana gyara mata, ita ta jure da kasawarka. Duk ɗan adam iya da kasawa irin nasa, kai ma nata kake gani, kai ma fa wani bangaren dangerous ne, amma ba namiji bai cika sani ba. Duk yadda aka yi da shi an hoto ta nan sai kauce, in an fito ta nan shi ma sai kauce fito ta can wurin. So ya dace shari'a ta ce in ka ƙi wani hali wallahi mai iya yiwa ne. Fa'asa, kalman asa tana zuwa biyu ne, ko littahaqiq ko liraja. Littahaqiq shine tabbas, ko kuma raja ana fata. A nan magana mafi inganci malaman Qur'ani suka ce yana nufin wajibi ne. In kai haƙuri da halinta guda ɗaya mai muni saboda tana da guda 20 na nagarta, to wallahi dalilin haƙuri akan mai munin nan Allah zai baku alherin da baka zato a cikin zaman auren. Ibn Abbas ya ce shine Allah sai baku wasu ƴaƴa na ƙwarai da duniya za ta amfana da su dalilin kayi haƙuri akan halinta. Shi yasa duk iyayenmu maza da mata haƙuri suka yi da juna har aka same mu. Inda ba su yi juna ba su yi haƙuri ba da ba za a same mu ba. Kuma irin dama rayuwar kunci a haɗa mata 3 ko 4 a gida ɗaya, wani gidan ma wa matansa 4 kaninsa 2 kaninsu ma mata 4, amma duk gidan banɗaki da ake tarayya da shi, kicin kwaya ɗaya ne. Haka iyayen za su zauna, kuma wallahi baka taba jin wani abu sai me, sai haƙuri da juna. Wani lokacin ma baka iya gane mamarka sai ka girma kake gane ta. Saboda me? Saboda ɗakin da ba nata ba nan ne kake buwayen za a dake ka, ita tana bin ka, ita kuma yar wata tana kare ka. Ba haka ake zaman ba? To a yi haƙuri yadda iyayenmu suka yi. Aure ɗan haƙuri ne. In kai haƙuri da halin mace ta yi da naka, alheri zai fito a ciki. Yanzu wannan bawan Allah aran ma product ɗin haƙurin iyaye ne. Duk wani babban mutum haƙuri aka yi aka samar da shi. To wannan haƙurin yana haifar da alkhairi da yawa. To kalmar fa'asa ɗin nan wajibi ne, in an yi haƙuri za a ga alheri.